Turƙashi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abin da ake tsoro ya bayyana bayan rasuwar malamin, wato Malam Usman Kusfa wanda aka fi sani da Rigirgi Zaria. A wannan lokaci za ku ji wasu abubuwa mabambanta wanda suka tabbata da kuma wanda suka wakana bayan rasuwar malamin, kamar yadda al'umma da dama suka fito suna ta faɗar wasu abubuwa da kuma masu yaɗa jita-jita a kan wannan al'amari. An fa yi hira da matarsa wadda ta bayyana wasu manufofi dangane da rasuwar tasa da kuma kafin rasuwar tasa da abin da ya faru. Sai kuma aka ga a gefe guda wasu daga cikin malaman Izala suna bayyana wasu manufofi dangane da abin da wato mutanen wato Sheikh Rigirgin suka dinga yi bayan ya rasu a makabartarsa. Sai dai a iya cewa wannan lamari ya keta hazo ko a ce ya tada ƙura wato a tsakanin wato lamarin ɗariƙun biyu, wato kamar yadda wasu suke bayyana manufofinsu dangane da al'amarin da ya faru da kuma abin da ya wajaba bayan rasuwar tasa. Wannan shi ake kira da babbar magana ko a kira hakan da ana wata ga wata, domin ko wannan al'amari ya girgiza mutane ya baiwa mutane mamaki dangane da yadda aka ga abubuwan suna wakana da kuma yadda suke gudana. Bayan rasuwar dai malamin ma iya cewa a wannan lokaci al'umma da dama suna ta cewa akan abin da matar ta bayyana da manufofin da ta yaɗa akan cewar wannan malami ya kasance wato ba shi da matsala da al'umma, kuma malamin ya kasance bai ɗauki doguwar jinya ba kafin ya mutu, amma dai ya jima yana wata rashin lafiya wadda ta kasance ita ce ta yi dalilin ajalin rasuwar tasa. Kamar yadda take cewa a tsatsaye dai yake yi kafin a ce Allah ya karɓi rayuwar tasa. Kamar yadda wannan mata tasa ta bayyana manufofi dangane da al'amarin, sai gashi aka ga ɓullar wani bidiyo wanda a kabarin wato Malam Usman ɗin ya kasance mutanensa suna mai waƙe wanda ya kasance ana cewa wai suna nema mai ne sauƙi ko kuma suna yabo ne akan al'amarin da ya yi. Wasu kuma malaman Izala suna bayyana cewa da hakan bid'a ce bai kamata ba, domin ko bai kamata a ce mutum ya rasu kuma an je kabarinsa ana yin waƙe ana yin wasu abubuwa na yabo a kansa ba, wannan bai kamata ba. Inda hakan ya tada ƙura matuƙa, sai kuma gashi a gefe guda mutanensa suna bayyana cewar wannan abin duk ya kasance suka ce wadda bata kamata ba. Daman malaman Izala wai sun ƙware akan wannan. Shin abin haka yake ko ya yake, ya abin yake kasancewa? Mu dai ba ma ce komai akan wannan al'amari ba. Ma iya cewa ku dubi al'amarin da matarsa ta bayyana manufofi dangane da al'amarin rasuwar tasa, kamar yadda take cewa ba shi da matsala da mutane kuma ba shi da matsala da kowa. Tabbas wannan abu ne abin mamaki game da abubuwan abin ta'ajibi biyo bayan rasuwar ta Malam Rigirgi, wato Malam Usman Kusfa wanda aka fi sani da Rigirgi Zaria. A wannan lokaci al'umma da dama suna ganin cewar wannan abubuwa da ake ta yi bai kamata ba, wato ana neman a keta hazo ko kuma a tada ƙura akan bayan rasuwar tasa, domin kuwa kamata ya dinga roƙa mai Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya sa ya cika da imani tare da mu da shi gabaki ɗaya. Duk da cewa dai wannan al'amari da suke ta yi ba shi ne zai sa wasu su duba wasu al'amari ba, amma dai abin ya girgiza mutane ya bai wa mutane matuƙar mamaki ganin yadda mutane suke ta fitowa suna yin abubuwa. To Allah ya ji kanmu da shi gabaki ɗaya.